da mutum ke bukatan halal, dukiya ta halal a tare da shi kamar lokacin mutuwarsa. in yana rayuwa wasu abubuwan duk suna da sauki, amma mutum na rasuwa to zunzurutun halal aka fi bukata kusa da shi. don haka malam ya ce za mu ɗago shi kaɗan, ɗagowan ba sai an zaunar da shi kamar zai ci abinci ba, a'a kun san hikiman tana gaba ai shine ana sa abin da ke ciki ya fita. to da aka ɗago sai malam ya faɗa a gaba ya ce ina yake, sai ce wasu rubatunihi asran rafiqan, ko sai a rinka shafa cikinsa. shine a karatu sharhin da ne muku, cikin ba tun daga wuya za a rinka tatsa mutum kamar wani taliya ba, a'a daga ƙasan kirji nan, daga nan ƙasan kirji shine za a rinka mai shafa a hankali. kuma an zo ba za a kwaye wannan zanin don ana so ya kaisa ba, a'a in an ɗago shi yasa mutum biyu ne za su iya yin wankan. in ɗaya na ɗan rike da shi ko wanda ke rike da gurin kan shi, sai wancan shi ma na rike da nan sai ya sa hannu ya ɗan ɗaga maka, ba kuma yana ɗaga ne na kallo ba, a'a zai ɗaga ne kawai saboda hannunka ya shiga. ina fata an fahimta. idan aka ɗan matsa a hankali, ana dannawa a hankali rafiƙan da sauki, ba ana dannawa ba. ina fata an fahimci wannan. to shine malam sai ka ce thumma yalufful ghasilu ala yadayhi khirqatan, sai mutum ya sa wannan hand glove din, mai wanka ya nada hannunsa. amma asali abin da ya kawo tun kafin nan din gaskiya ya zamto yana hannun mutum. ku duba na gaba sai ce me auna hawihi, ka sa kyalle ko makamancinsa. to ba kyalle muka sa ba, makamancinsa din muka yi amfani da shi. fa yunajjihi biha, sai ya masa ne tsarki. ya za a yi tsarkin? daga shi za a yi? a sil dai daya zai daga hannu, daya zai daga can, daya sa hannu, daya kuma na me yana zuba masa ruwa. ina fata an fahimta. kai da ka sa hannunka kana iya gane mamaci ya tsaftata ko da saura. an fahimci haka ko? sanda ka ji ba za a ce kofi daya ko kaza ba, a'a gwargwadon yadda aka samu tabbacin tsaftatuwan mamaci din, to daga wannan lokacin an ji cewa in Allah yadda ya mene ya wanku. sun mai wadi'uhu wudu as-sala, to daga nan sai ne zai masa alola irin ta me ta sallah. da me ake fara alola? da hannun wanne? dama. kakku yi tsammanin ana nufin kodayaushe sai an ta kwarara ruwa mai yawa a ko'ina. an fahimci maganan? idan an samu gamsuwar ruwan a jiki da ciccuɗawa da ake magana yayi, kaga za ka amfani da wannan hannun ko a zuba maka, sai ka ne sai ka wanke masa hannu so uku. kan kuma manta a cikin wanke hannu akwai tsefe ne, tsefe yatsu. za a tsefe masa yatsu so uku zuwa gwiwan hannu. sannan sai a ƙara bin wannan. duk sanda ka sauke hannun yana da kyau ka ɗaga ƙyallen ka mai da shi ƙasan suturan shi. ina fata an fahimta. sannan sai ka je na gaba ka fito da shi gwargwadon shi ma bukata. kun ga haka da na fito da shi ai na mai da abin kawai abin da nake bukata da fito da shi ma saboda halar sun fito wannan. an fahimta. to sannan sai in ƙara ɗauka, sai in wanke hannunsa so uku. idan na kammala sai in ƙara ɗagawa in mai da hannun, sai in suturta mamaci ɗin. kan ku manta mun yi maganan baki, na faɗa a cikin karatu. wurin baki ba zai yi a an taya mai ruwa don ba zai iya kuskure ya dawo da shi ba. ya za a yi? za ka samu ruwa hannunka, sai ka ɗan sa a harshen shi mamaci ɗin a kan haƙoransa. yawanci za ka ga haƙoran ma a ran ba da wasa ya fita ba. inna lil mauti la sakarat. an fahimta ko? to a nan za ka sa ka ɗan goga, ka tabbatar hannunka ya kai iya inda zai kai ba tare da cutar da shi ba. ina fata an fahimta. sannan za ka sake dawo da shi hagu, ka yi daidai gwargwadon abinda kake tabbatar da cewa ya fita so uku din nan da aka faɗa. to daga nan mun faɗa duk sanda kai ɗaya a nan, kar ku manta akwai hancin ba wani ruwan za ka sabunta ba, don ko a raye in kai kuskuren baki da ragowar ruwan hannunka kake shakan hanci. to yanzu shi wannan yankon ragowar ruwan tunda ba kwarara masa ruwa muka yi ba, sai mai amfani da yatsunmu su shiga mai hancinsa a matsayin istinshaq wa istinthar.
an fahimci wannan ko? Don aka wannan so uku mun samu me kenan